ta yaudare ni, sunan wannan bidiyon kenan. Kamar yadda kuka sani a cikin rayuwa, dole ne idan mutum ya rayu, dole ne zai rayu da mata kuma zai yi rayuwarsa tare da su. Amma ku sani cewa mace kamar duniya ce fa, ba ta da tabbas. Duk wanda ya ce zai biye mata, lalle ba zai ga daidai ba, zai haɗu da ɓacin rai, zai haɗu da uquba ta rayuwa. Soyayya kenan, so wani abu ne ke shigatar da zuciyar ɗan adam. Wannan bidiyon ya kasu gida-gida, zan kasa muku su ɗaya bayan ɗaya kamar yadda ta kasance da ni a soyayyata. Labarin soyayyata nake so na babu kenan. Sanin kanku ne cewa dole ne idan ka ce kana son mace, ka haɗu da ita ka gaya mata cewa kuna son ta, dole ne za ku yi soyayya. To bayan an yi soyayya, ta gaya maka tana son ka kuma kun yi soyayya mai daɗi, daga baya kuma sai ta zo ta canza maka. Na san kun san wannan ba sani abu kai ba. To bayan ta amsa masa soyayya, suna nan ga soyayya, suna rayuwarsu, suna jin daɗi. Daga baya kuma sai al'amari ya zo ya canza. Na san kun san da wannan, kuma kun san hakan yakan iya faruwa. To ku biyo ni ku sha labari. Na haɗu da wata yarinya, na nuna ina son ta.